ruwa, dutse, wuta, iska, kawo, kaga wani haske a can? Hey, ni bai kyale ni. Kuna nan gware ban shayi. Kai, wannan karan ba zan kyale ba. Yara, ku zo mu je mu bi wannan hasken. Wayyo Allah na, yana raye. Ki tara, ku je bai cikin ruwa. Kai wawa ne, kana da hankali? Kalla fuskan yaran da ganin yaran nan mugu ne. Ku bani wannan abata. Ta kuma wani banzan ne. Ni ne Yarima Zuku, yaron Haya Uza. Ba yaron tuni Zan ruguza ƙauyen ku idan cin mutuncin naku ta kai haka. To shi kenan sai ka fara bi ta kanmu. Kun zo kama kibi kun sami yaro, ni kuma ku bani yaron zan ba ku $50. Kalla wannan wawan, wai mu zai cin hanci. Zan ba ku $100. Na Allah ka barka masa kwan daya. Min yadda. Na ji daɗin wannan kasuwancin da ni da kai. Don haka duk yau tun ƙara ganin wani mai aro akai ko kuma mai iska kawai ka kira a waya, ni kuma ni da yarana za mu taho a Karga da mu kaji mai gida. Ki tara, mu je mu shana daga can kuma mu so kaza. In ji uwarka?